Arewa Action gidan labarai. Isar gidanku bayan da alaka, kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi laila. Ana ta ado cikin girma masu ado. Wannan shi ne kiranin da nake mata, sai da kuma ko wani abu yin san cewa ba har yanzu gwamnati na takara ba a samu damar an sai shi ba, kuma ni kan wani yanzu ce wai a gwamna ya da wani ni na farko yi wa wani ina dai dan yi wasu abubuwa ne saboda kar in zon ci zaɓe ki ga kafin da fiti ba wanda ne wani dan ni wanda ya tabbake shi da ne wani dan haka ya rera idan an tashi da wannan guri kika ga a kawo ina irin to ina nufin ba kudin gyaran mota da ke nema ba sai ta takara na kamfen mune miki fatan alheri tare da fatan Allah ya shi shekaru masu albarka. Na gode. illallah iya ba yau ba Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Laila. Happy birthday, Laila. بالله يجيب لك
ayya,